Yau da waye zan yi interview. Akume bakin magana. Dama kai ne Akume bakin magana? To yau kuma da me ka zo mana? Da na cutar da juna. Marya kenan, me ainihin labarin? Ka tabbatar da labari kafin ka bada labari. Hakan wani sabon salo ne ka samu? Hakan shine tsari. Ka ji wani sabon labari, wai corona ta dawo. Yi confirming kafin mu dorar. Ok, to ina so ka ƙara maimaita min hakan domin al'umma su ji. Yi confirming. To saboda me ka faɗa mana hakan? Kai abin da na hanga ku ba ku gani ba. Idan muka yi hakan, menene ribar ka? Yin hakan zai taimaki kasata. Amma me yasa shugabanni suke so su sake yin ƙarya da coronavirus? Tabbatar ba sai su yi ta yada wa mutane. Kun ji ko? Wallahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu kai wace shawara zaka ba wa al'umma? Iya shawarar da zan bayar ya zama mu tabbatar da labari kafin mu dorar. To menene dalilin da yasa shugabanni suke saka lockdown a kowace jiha kuma a bar su? Saboda suna da mabiya a kowane wurare. Haka yake a zahiri. Ni yanzu ina so Baba Buhari ya saka min hannu a takardar neman aiki na. Ya ka gani? Idan kai abun arziki ba zai saka ba. Kamar yaya ba zai samun ba. To sai a menene zai samu? In dai ba abun Allah wa dare kai ba. To menene dalilin da yasa shugabanni suke daɗa yaɗa COVID-19? Kuma su sani hakan zunubi ne. Wannan maganar ba wasa kake yi min ba kuwa? Ba da wasa ba na rantse da Allah. To baka tsoron su sa a kama ka akan kana faɗar gaskiya? Gaskiya na ga alama. To yanzu me kake so mu yi a matsayin mu na mu al'umma? Labarin bogi sai mu daina. Ok, Tom ga tambaya ɗaya zan yi maka. Da me yaɗa jita-jita akan COVID-19 da kuma me yin ƙarya akan COVID-19, wanne ne ya fi kwaɓa a cikin su biyun? Me ya da jita-jita ko ya fi shi kwaba? To na ji, maganar ka ta ƙarshe me za ka ce wa al'umma akan COVID-19? Zai fi mu bari da jita-jita. To jama'a, kada ku bari a baku labari masu buƙatar kallon waɗannan shirye-shirye nawa da nake gabatarwa. Domin samun wannan shirye-shiryen za ku garzaya YouTube channel ɗina mai suna Sani Ontop. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa ta yadda in mun ɗora sabuwar ɗauka za ta sanar muku. Mun gode.